Assalamu alaikum. Ni ne Fatima Mai Zogale, yarinyar Aisha a Yahuza Suya. Wannan shine dalilin da yasa na fito na yi magana. Na ji uwar gidana Aisha ta fito tana magana, na mata sharri bata kore ni bata kore ni ba. Wannan shine karo na biyu muka samu matsala da Aisha. A cikin azumi mun samu matsala da Aisha, wani ya bani zannuwa guda biyu. Ta ce in bata guda ɗaya ban bata ba, ya ce in ɗinka ɗayan ba mahaifiyana ɗaya, to ban bata zani ba. Shi ne da yasa dalilin da muka ƙara samun matsala da ita ta sallame ni a cikin azumi. Bayan azumi da ya wuce ba kasuwa, Fatima ki dawo ba kasuwa, kasuwa ya yi ƙasa. Sai na ce mata to shikenan zan dawo. Sai na dawo. Bayan na dawo da sati biyu ne Allah ya haɗa ni da mawaƙin nan Rarara mai waƙa. Dama na daɗe ina neman inda zan ga Rarara mai waƙa ban gansa ba, sai ranar Allah ya